ne abubuwan da gwamnati ya kamata ta yi don inganta rayuwar al'umma baki ɗaya? Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu yi hira ta musamman tare da babban ɗan siyasanmu a Gombe. Da Allah za ka iya faɗa mana sunanka? Sunana Comrade Muawiya Sambo. Ok, Comrade Muawiya Sambo. Zan maka tambayoyi ne akan abin da ya shafi rayuwar matasa da kuma siyasa. Ok, tambaya na farko anan shine ya siyasa take shafar matasa a Gombe? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a barkanmu da warhaka. Wato ina tattare da wani dan takaitaccen bayani game da yadda siyasa yake shafar matasa a Gombe local government. Wato shi siyasa abu ne wanda akalansa gaba ɗaya ya gama canjawa, ya koma in ba da matashi ba siyasa ba zai yi ba, saboda matashi shine yake da kwanji a jikinsa, yake da ƙarfi da lafiyan da za a yi duk wani zirga-zirga da duk wani hidima da duk wani gwagwarmaya wanda za a yi a cikin siyasan nan sai da matashi. Wannan matashi shine injin room ɗin, saboda duk abun da za a yi dattaɓan ba za su iya yi ba ganin cewa suna da yawancin shekaru, shi kuma matashi a yanzu ne yake lokacinsa. Saboda haka in ka ɗauki kashi 100 a cikin sungulloli da za a yi a siyasa, za ka samu matashi ne zai iya yin kashi 70. Dattaɓan sai dai su yi amfani da kansu su yi kashi 30, wanda kuma a hankali kashi 30 in ma matashi in kansa ya buɗe zai zo ya ɗauke wannan kashi 30 in, kaga ya zamanto overall 100% in matashi ne zai iya yin duk abun da ya kamata. In na fahimce ka, kenan in dai ana so a inganta siyasa da kuma ci gaba ya kamata a kawo matasa a cikin tafiyar ke. Wannan kowai babu, wannan dole matashin ne kawai zai iya yi. Ok, tambaya ta biyu anan shine mene abubuwan da gwamnati ya kamata ta yi don inganta rayuwar al'umma baki ɗaya? Number 1 abun da ya kamata gwamnati ta yi don inganta rayuwar al'umma, primary role na gwamnati number 1 a cikin al'umma shine security, maganan tsaro. In gwamnati ta baka tsaro to ina ga sauran sungullolin in zai zamanto shine mafi karanci, saboda da zaman lafiya ake yin komi. Kamar mu a Gombe mu ba baki bane, kowa ya sani lokacin hijira irin yanayi da aka shiga, amma da aka samu tsaro yanzu zaka ji ba wanda yake complain da talaucin ma sosai. Abu na biyu kuma kakale sai a samu ingantaccen ilimi, saboda da ilimi ake yin rayuwa, ba abun da zaka yi bisa jahilci ka samu nasaransa. Na uku sai ta inganta fannin noma, ta inganta fannin